Assalamu alaikum. Ga masu son wannan fim ɗin mai suna Rikicin Hamagawa. Kawai yau ina zaune, yau ana zanga-zanga sai na ce to gaskiya kamata zanga-zangan nan mutane sun je sun dawo su nan gaji a saka musu wani fim mai nishaɗantarwa mai bada dariya haka. Kawai sai na yi tunanin wannan fim ɗin da ya kulle min ciki. Gaskiya fim ɗin nan abin ka gane abin kawai in ka kalli fim ɗin ne sai cikinka ya kulle a kan dariya. Ya fim ɗin na Rikicin Hamagawa ta yiwu ka taɓa kallon fim ɗin, so ɗan fim ɗin ya ɗan jima. Fassarar Sultan ne. Gashi nan. Wannan fim ɗin Rikicin Hamagawa yau mun kawo muku shi kyauta, za mu gaya muku za ku je ku yi downloading ɗin shi kuna so. Kun yi an je zanga-zangan nan an dawo to kana kalla za ka ɗan washi. To amma yadda kuka sani gashi nan idan farkon shigowar ka ne wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing, ka yi liking sannan ka danna alamar ƙararrawa. Za mu ajiye muku link na wannan pejin a description. Da zaran ka je ka danna zai kawo ka peji kamar haka. To sai ka danna akan wajen enter password ɗin nan. Shi nan? To a wajen password ɗin nan abin da aka rubuta kawai za ka tafa 6 5 sai ka sa 6 7 sai ka sa 4 2. Abinda za ka rubuta kenan. To insha Allah in dai ka danna da abin da na ce ka rubuta daidai, ka danna alamar download now ɗin nan zai kawo ma wani peji kamar yadda saba kawo mana. A nuno mana wai correct, bara dai mu sake sakawa da ina ga ba daidai na saka ba. Kaga 6 ko 5 ko 6 7 ko sai muka saka 4 2. Yanzu kamar 4 3 ne muka sani. Ga dai shi ne yanzu mun sa 656742 shine password ɗin. Bara mu ƙara danna alamar download now ɗin nan. Don baka sa daidai ba zai ta kawo ma haka. Ko kaga baka gane password ɗin ba ko ya ƙi yayi, za ka iya mana magana ta number wayar nan da akan screen. To kun ga zai kawo muku duka email ɗin da suke kan wayar ku sai ku zaɓi guda ɗaya. Ya danganta da browser da kake amfani, ba lallai ya kawo ma ba. Amma in ya kawo ma za ka iya shiga. Gashi nan saboda muna ɗan matsalar network ne ɗan yau. A san zanga-zangar ce ta ɗan haddasa rashin network ko. Gashi nan kana da option biyu za ka iya kallo. Gashi nan yana mana loading saboda na ga service ɗin ne. Gashi nan yana mana loading. Ina ga kai dai ya gama loading ɗin nan kawai idan kana so kai download kun ga ɗigo ukun nan na sama nan za ka taɓa a kai. Bara ku ga yawa kamar zai buɗe mana yawa ga fim ɗin ya fara buɗe mana. Gashi nan za a iya kallon shi a nan. Tunda dai ba service ne ba ma kawai za ka iya kallon shi a nan ka ji dariya ka wuce ka bar wajen. Gashi nan to ba dai wannan ɗan na buɗe. To za ka iya taɓa wannan alamar ɗigo ukun da muka taɓa ɗazu sai ka taɓa a kai sai ka danna alamar download ɗin nan. To insha Allah in dai ka taɓa zai fara ma downloading. Bara mu ga. To ya wayar tawa ne haka yau. To bara mu ga ya fara downloading ɗin nan. Ga ko yawa gashi na ya fara download ɗin don muna matsalar network ne. Service ba service sosai shi yasa bai fara ba har yanzu amma gashi nan insha Allah in dai ka danna zai ma download. Allah ku daure ku yi mana subscribe, ku yi like wannan bidiyo sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sannan kuma akwai link a saman pejin mu na YouTube channel ɗin. Bara mu shiga ku ga. Bara mu shiga mu ɗan muku bayani. Za ku samu dukkan fina-finai, akwai fina-finai da yawa a can za ku same su. To kun shigo channel ɗin tamu yawa to daga saman wajen link ɗin nan, wajen link nan ƙarshen wajen more link ɗin nan za ka taɓa. To wajen website ɗin nan idan ka taɓa a kai bara mu ga inda zai kai mu pejin. Bara mu soke wannan fim ɗin da yake downloading.
saboda in ma zai ɗan janye wannan network ɗin. Ba za mu ga zai kawo mu pejin. Za ka ɗan jira shi dan datan ya tafi. Kawai yau ɗin ne za ka ga sabis a cike ga amma kuma abin sai a hankali. To, bayan shi nan bara mu ga in dai ya kawo shi kenan. Daure ku yi subscribing. Router nawa ma ba sabis. Allah ya yi. To dai kan mu ɓata muku lokaci idan dai pejin nan kawai ya buɗe akwai fina-finai kala-kala za ka ɗauka, za ka je YouTube channel ɗin za ka ga mun yi bidiyo akan fim ɗin ko ba za ka iya mana magana a WhatsApp number ɗin mu. Yawwa ga ma shi nan ya kawo. To nan kun ga ba asalin shi ma ya kawo ba gashi nan. Dan mutuwa bakaki me kun ga nan ba wani ba duka shi ne ya kawo ba pejin duka bane. Da akwai posters su da abubuwan su. Kun ga service nan ne. Kawai kar ku manta ku yi subscribing, ku yi like sannan ku danna alamar ƙararrawa na wannan channel ɗin domin samun sababbin fina-finai da zaran sun fito don kusan kullum muna ɗora fina-finai. Mun gode.